Hajiya. Laure yaya za a yi kai wa baban ummi abinci babu sinadarin gamsarwa? Wallahi Hajiya na manta ne. Wallahi kin ganshi a falo yanda kika san an masa mutuwa. Insha Allah Hajiya ba ni minti kaɗan. Unity Black Tea mai sa wa tsakarwa. Unity Black Tea duniya ne. Idan kana so ka faranta ma iyalinka to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.